Idan kana kasuwanci, musamman idan naka ne, kai ne CEO na wannan kasuwancin, so ka ringa kallon kanka a matsayin CEO, ka ringa kallon kanka a matsayin shugaba. To by lokacin da ka fara portraying kanka a matsayin shugaba, jagora na wannan kasuwancin, a lokacin za ka ji cewa to bari in kira wane ya zo mu yi kasuwancin nan tare da shi, bari in kira wane ya zo ya zama min secretary, bari in kira wane ya zo ya zama min salesman, ina yawan samun DM, to bari in kira wane ya zo ya dinga min monitoring WhatsApp ɗina. To a lokacin da ka fara jawo mutane a matsayin su zo ku yi partnering a kasuwancinka, to wani fa da albarkan shi zai zo, wani kuma da talent ɗin shi zai zo. To idan ka samu ka iya wannan salo da ake amfani da mutane wurin ganin cewa kun amfani juna, to lallai wannan ka kama hanyar samun nasara, ka kama hanyar samun ci gaba a rayuwa. Shi yasa a koda yaushe a lokacin da kake so ka ga al'amura kai sun rikice maka, to ka nemi wanda ya ƙware a wannan ɓangaren sai ka sa shi. Wannan hakan zai ƙara baka dama kai ma idan ka kalli wani ɓangare, kai ma ka je ka mai da hankali a kai, sai ka ga an gudu tare, an tsira tare. Wannan shine shawarana a yau. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.